إلهنا وظلما سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني دفيرك صلاتك مرض عددي غسوفرك تمنزني cikin sirrin kadaitarka Rasulallahi ka duba سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني iyalansa sirrin mutiri da sahabansa cikin zikiri a dalilansa ka yarda da ni da haskensa ka haska سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني أبرارك إلهنا وساشيه تجان وشيه برحمة وآمد وشيهنا كيرددني سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني aya Allah salatin nan da shehina Muhammadu sirrina da ruhina a cikin shehi na bika aya ilahina ka yarda da ni سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني صاحب الذكر الولاية فيه ديشهم وبابنا فوز رايعني cikin zikiri a shehi ya yarda da ni سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني abin kauna ina son ka a ruhina da shi na zayu a hanyar ka dukan zikirin mu kai na kafi ka yarda da ni سيد العربي رسول الله إنا سانكا كيرددني dukan zuciyar mu ka gade cikin ta da badanin ruhin mu kai muka ji jinin mu da jijiya sidi ka yarda da ni سيد
bayyana ni na ganka zammana muri tsawon zamani. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Ashe Sidi kana nan ma nake ta yawaita neman ka a ko'ina na kasan samu kallon ka ciwon zuciya kawar ke shi ta samu gani. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Gaishe ka kawai shi ne haɗabin ruhi da kalbina da girman ka na yarda ashe kawai kai ne Rasulallah ka yarda da ni. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Masoyi ne na annabi Nuhu Hassan baba ka duba ni ka yarda da ni. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Sayyidul Arabi Rasulallahi ina son ka ka yarda da ni. Assalamu alaikum masu sauraro. Kun saurari kasida mai taken Sayyidul Arabi kashi na 1. Za ku saurari kashi na 2, 3, 4 har zuwa kashi na 10. Insha Allahu suna nan tafe.